atainahu ayatin karanta musu labarin wanda muka bashi ayoyin mu fan salakha minha sai ya zare jikinsa daga cikin ayoyin. Al-insilah shine kamar a zare akuya daga cikin fatarta, fedewa kenan bayan an yanka ta, ko kuma macijiya ta fitar daga cikin sabarta, wato canja fata da macijiya ke yi bayan waɗansu kwanaki ko lokaci. Wannan shine al-insilah a cikin larabci. To kaga akuyar da aka fede ta daga cikin fatarta, ko sa ko ragon da aka fede daga cikin fatarta, zai iya yiwa ya sake koma karo na biyu. To haka wannan malami ya cire kansa daga cikin iliminsa, ta yadda aikin shi daban ilimin kuma daban. In ka kalli iliminsa baya da alaka da aikinsa, maganganunsa sun sha bamban da abinda Allah ya saukar ko ya ni'imta shi da shi na ilimi, wato kenan dai baya aiki da iliminsa. Allah tsare. Fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi. Akan ce tabi'ahu, akan ce atba'ahu, akan ce kuma ittaba'ahu, dukkan sa da yana nufin bi. Sai dai idan an ce atba'ahu, da ya bi shi ya riske shi, ya kama shi a hanya. Amma idan an ce tabi'ahu, kila ya kama shi, kila bai kama shi ba. Haka an ce ittaba'ahu, kila ya kama shi, kila bai kama shi ba. Amma duk lokacin da aka ce atba'ahu, to lalle da ya bi shi din ya kama shi. Ina fata mun fahimta. Da haka fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya bi shi kuma ya cin masa a hanya. Wa kana min al-ghawin, fa kana min al-ghawin, ya kasance ku fatattu. Allah ce walau shi ina inda mun ga dama la rafa'nahu biha, da mun daukake shi a sanadiyar waɗannan ayoyi da muka bashi. Walakinahu akhlada ila al-ardi, amma ina ya karkata zuwa ga ƙasa. Abinda ake nufi da akhlada shine mala ila al-ardi, abin nufi ya karkata zuwa ga duniya. Ya fifita abin da zai samu na duniya, da arziki da zai tara, da matsayi da zai samu, da mabiya, da muridai, shi ya fi so sama da ya faɗi gaskiya ya rasa waɗancan al'amura. Wata ba a hawa sai ya biye wa son zuciyar shi. Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi, misalin su kamar misalin kare ne. In tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Na farko dai lafazin yalhas daga lahasa yalhasu lahasan ko luhasan. Akan ce lahasa fi'li madi, yalhasu mudari'i. Idan kaga dama madi din ka iya cewa lahisa ko lahasa. Allahsu a cikin larabci shine zaro harshe da kare ke yi. To kuma kare yakan zaro harshen sa ne, ko da yake dabba, yawanci duk dabba ma abuciya kafa hudu takan zaro harshenta a sanadiyar gajiya ko kishirwa mai tsanani ko yunwa. Gajiya, kishirwa, yunwa na sa sai dabba ta rinka zaro harshenta kamar ya fito ya faɗo ƙasa. To amma kare shi ko yana jin yunwa ko baya jin yunwa haka yake, ko yana jin kishirwa ko baya jin kishirwa haka yake, ko ya gaji ko yana cikin wadataccen hutu haka yake. Kullum yana zaro harshe, yana lallage, yana zazzare harshensa kamar zai faɗo ƙasa. To sai ubangiji ta'ala ya kwatanta malamin da yake gaskiya da kare. Kaga dai na farko dai kare dabba ce mai araha, ba ta da daraja. Ina jin a kowane yare na duniya aka ce da mutum kare an yi masa ba'a, sawa'un a Hausa ne, a Turanci ne, a cikin yaren Kanuri ne, a shuwa Arab ne, in dai aka ce da mutum kare to ina jin an zage shi sosai da sosai, ko a wani yare. To sai Allah ce fa masaluhu ka masalil kalbi, shi malamin da baya son gaskiya misalin su kamar misalin kare. In tahmil alaihi yalhas, kare ne lokacin da ka kai dauki gare shi kamar zaka kore shi, za ga yana lallage, yana zaro harshe. Aw tatruku yalhas, in ma ka kyale shi za ga yana lallage, yana zaro harshe. Yana cikin gajiya yana zaro harshe, baya cikin gajiya yana zaro harshe. To shi malamin da baya son gaskiya, yana cikin wadata yana son kuɗi, baya cikin wadata yana son kuɗi. Ko yaushe yana son kuɗi, ko yaushe yana fadanci. In yana cikin wadata so yake ƙara, in baya cikin wadata kuma ballantana kuma a wannan lokacin. Kullum yana fadar ko masu mulki ko yana fadar masu wadata. Duk lokacin da zai ja wata aya so yake ga yayi iyakacin kokarin shi bata ci karo da abinda masu bashi zakka suke so ba. Kar ta ci karo da su abinda ake bashi nan zakka ya rabu. Kar ta ci karo da bukatun masu mulki, kujerar da zai samu ta aikin hajji ko umara ta makale ko ta yi lacin ruwa. Ko yan ana bashi 5 ya haushi da matansa da 'ya'yansa a mai da ita 1 ko a mai da ita 2 ko a jingina shi ma gefe guda. Sakamakon haka sai ya ɓoye gaskiya yana ji yana gani.
babu mutumin da idan ya gyaru yake da amfani a cikin al'umma irin malami, babu kuma mutumin da idan ya lalace yake da illa a cikin al'umma irin malami. Domin malami kusan uba ne ga kowa, da mace da namiji, da sarki da gwamna da minista, kowa na bukatar malami, kowa na jin cewa yana da malami. To amma malamin wanda zai iya faɗa masa gaskiya, ko wanda zai masa tsubbo da rufa ido, ko wanda zai masa roƙon Allah, ko wanda zai masa laƙani. Kaga malamai kala kala, akwai malamai na bugon kasa, waɗannan ba malamai bane ba, ƴan duba ne. Akwai malamai waɗanda za su ce su masu roƙon Allah ne, wato sun mayar da kansu su ne wasita, tsani tsakanin bukatar ka da Allah. Wato kamar su ne suke jin yaran Allah, sai in su suka faɗa sannan Allah ya biya maka ko ya biya miki. Kai ba za su baka addu'a su ce ga shi ka karanta ba za su baki ba su ce ki karanta ga kuma lokutan da zaki tashi ki karanta, lokutan da manzon Allah ya bayani ana karba addu'a. Akwai auqatun mubaraka, lokuta masu albarka. Akwai adiyatun mubaraka, addu'o'i masu albarka. Akwai azminatun mubaraka, zamanna masu albarka. Akwai amkinatun mubaraka, wurare masu albarka. Ba zai dora hannunka akan wurare masu albarka ba zai dora hannunki akan lokuta masu albarka ba zai karantar da kai kalmomi masu albarka wanda suka zo cikin alkur'ani ko ingantattun hadisai kan cewa ka roki Allah da su Allah zai biya maka ba. Shi sai dai shi ka bashi, wato ku yi yarjejeniya na kwangilar roƙon Allah kai da shi, yayi maka irin wanda kake so, ko a nan gida Najeriya ko kuma a je Saudiya, ko mai tsada ko mai arha, ko da za a kwana ana yi ko da ba za a kwana, ko da za a soke alkur'ani sau ɗaya ko da za a soke sau 10, ko da za a je a yi dawafi 50, ko da za a je a yi dawafi 100, ko da za a je a yi maka dawafi 7, ko a yi 7 sau 7. Duk wannan tsubbu ne, ba gaskiya bane. Tsubbu ne, ba inda Allah ko manzon sa ya ce wai sai mutum ya yi dawafi 40 ko ya yi dawafi 50 ko sai ya yanka sa sannan an sa bukatarsa, ba inda Allah ya faɗi wannan. Kai tsaye abinda Allah ce udu'uni, ko yankan bai sai kai ba, udu'uni astajib lakum, roke din an sa maka. Duk wanda ya san larabci ka tambaye shi, da wanda shi dama san asalin sa balaraban ne, da kuma wanda ko yayi irin mu, tambaye shi udu'uni fi ilal amr ne, wanda talab ne. Astajib lakum jawabu talab ne, da roƙan da ansawar daidai suke. Shi yasa ba kawo wani ba tsakiya ba kawo wani ba tsakiya ba, dan ba abin da ke shiga tsakanin roƙon da ansawar. To ballantana ka ce an roƙa amma ansawar ba za ta zo ba, sai an zubar da jini, sai an yanka rago, sai an yanka bakin bunsuru, sai an yanka sa, sai an yanka kaza mai wake-wake, ya zama bokanci. Wallahi tallahi ba na shakkar bokanci ne in an ce Allah baya ansa addu'a sai an yanka, bai shakka. Kawo hujja kana da ita. Ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'at ad-da'i idza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka kawo cikin alqur'ani ko hadisi ko a tarihi gyararre, kawo shaidu na tarihi lokacin khulafa'ur rashidun Abubakar, Umar, Uthman, Ali, ko lokacin a'immatul mazahib al-Imam Abu Hanifa ko al-Imam Malik ko al-Imam Shafi'i ko Ahmad bin Hanbal, cewa ga wani ya zo an yi addu'a amma an ce addu'ar ba za ta amsa ba sai an yanka. Wallahi tallahi dan fara suke mu, dan faran ku suke. In sun isa su shiga talabijin da rediyo su karyata su ce gashi a tarihi manzon Allah yayi addu'a amma sai da yanka aka ansa. Roƙon ruwa kuma manzon Allah na cikin hudubar Juma'a, gari ya kama, ba kuma bukatar ka ba kai kadai, kasar gaba ɗaya ba abinci, ta bushe kamas ba ruwa. Balaraban kawai ya shigo, shi ya manta ma da hudubar ake yi, yace manzon Allah ana cikin yunwa da fatara, dabbobi na mutuwa ba abinci. Manzon Allah bai tsaya wata ba sai daga hannu yace ya ubangiji sokar mana da ruwa, Allahumma agisna Allahumma agisna. Har sai da aka kyallin hamatarsa, kafin ya sauke hannu sai kawai ga wani girgije ya ginu a sararin samaniya. Kafin a kammala hudubar ruwa ya fara sauka, sai da aka yi mako guda ana ruwa. Ina batun sai ya sauka daga kan mimbari ya je ya yanka sannan bukatar tafiya. So da ka ba wani bane, in kayan niyyar kana son ka yanka dan Allah, sai ka yanka dabba ka je ka samu wata makarantar allo. Bayan Allah ne almajirai sun dade ba su ci nama ba ya da alaka da wata addu'a da aka yi maka. Sai ka je asibitin yara, bayan Allah ne waɗansu abinci ma ba su ci ba, ka je asibitin mata, ka je ɓangaren mata masu yoyon fitsari, ka je asibitin maza, ka je
duk inda ya kamata ka yanka sa nan ka yanka rago nan ka sa a yi musu tsire can ka sa a yi musu balangu ka ce waɗannan bayan Allah marasa lafiya ka tambayi likitoci da me ake bukata na gina jikin wane gashi ya kyamishi akan gadon asibiti za a ce ma Allah kalle ci kwai guda 3 a yi ne